Baba, daga wajen aiki na wani tsoho ya takura min wai shi wai sona yake yi wallahi. Hajiya, to shi faɗan wajen Malam Ibrahim sai a yaya ne da shi. Kin san dai an riga an yi musu alkawari. To je dai ki da kira min tsohon mu zauna da shi mu tattauna. Ko ma me kenan aji. To shi kenan baba, zan faɗi mashi zai ji. Ba wai batun za ki faɗi mishi ba, yanzu nake so ki je ki gaya mai domin kada ya zo ya kawo mana cikas. Kin san mutane ba a iya musu. Dama Hajiya ce ta ce kana yawan takura mata a wajen aiki da kuma kan layi. To shine nan na ce to a kira min kai kuma me kenan ma tattauna a kai. Haka ne, da gaske ne, na gatta na ce ta burge ni, don haka aurenta ma zai yi. Ita kuma ta ce min wai tana da saurayi. To akan mene kuma za ta ce min tana da saurayi? Da wannan don wannan, ka san yaran yanzu ba su son tsofaffi, sun fi son yara daidai da su. To kuma ma tana da saurayi. To ya za a yi ka zo kai tsohai da kai ka ce wani kana santa? Ai hakan ma kaga bai dace ba. To ai dakata malam, tukunna ma dai yaya sunan ka ne mu ji, kuma dai daga ina kake ne? Kai baba tsoho, kakkama rainin wayo mana. Ni sunana tsohon banza kuma daga kudu nake, kuma babu wanda sai dakatar da ni abin da na niyya, domin na yi caca, na yi sata, babu abin da ban yi ba. Amma ka zo kana min rainin wayo, kana faffaɗi mun magana dai ina son wata kwailar yarinya taka. To ina iya kama ta in ɗauke ta mu je can kudu a ɗaura mana aure da ita. Kai da Allah da annabi ka ya ƙuri ya laimin yata. Kai ya tunaninka haka zance? To idan ma haka ne ka yaudari zuciyarka, domin ni ina da kalaku sun fi guda 30. Bijirewa suka yi kuma yanzu sun dawo suna jin magana ta. Idan na kira su don a yayyanka ka ai gunduwa da kai ba komai ba ne, kawai dai saboda dai ina son zaman lafiya ne ka tashi ka bace min da gani. Kuma duk abin da Allah ya iya maka ka je ka yi shi mu gani. Idan za ka iya kuma ka sake kula mai yata, na dai gaya ma. Wayo Allah na. Lallai kuwa za ka ga mai faɗa da cikawa. Bara dole in ban maka gidanka, amma ka tabbata kai da bakin ciki kun kulla kenan. Bar gidan nan don ubanka, shege la'adan netsi nan ne, shege tsohon banza jaki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, sunana tsohon banza. Za ku dinga samun wannan fim don ranar Asabar da karfe 8 na dare. Yawwa, ku daure ku danna mana subscribe da waɗanda ba su yi ba nake, ba da kai ba da kai. Yawwa, ku danna mana subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan sai ku share don kun samu dama. Na gode. A matsayina na tsohon banza ina yi muku fatan alkhairi, sai an jima. Yawwa.